Kaji mu Allah ki maki Hajjaju. Wani babban magana zan miki shi. Na kun shi. Hello? Na ga ke masoyan mawaka ne na Hajjaju. Akwai sabon mawaki wanda ake kiransa da Ibrahim IBB. Ai dai. A nan tsaron na abarki bayan sabon kamfanin da azumi yake gina. Yanzu muna so mu ga shi ta ina zamu. Ya iya waƙoƙi kin ga in kika shiga cikin YouTube channel sai ki danna Ibrahim IBB TV. Za ki samu sababbin waƙoƙinsa. Waƙoƙi yake masu daɗi masu ma'ana da waƙoƙin da alaƙanci gidan biki suna waƙar soyayya komai da komai yana yin su. Yanzu ana misali zai iya zuwa gidan biki ko suna? Biki ko suna duka zai iya zuwa amma waƙar aure ce zai muku. Masu ma'ana masu faɗarkarwa. Da yana mu samu namban sa. To nan ba za ki same su kamar haka. Shiga cikin YouTube channel ɗinsa ki sa Ibrahim IBB za ki same shi. Ka tabbatar? Na tabbatar.